Boy Zamani Legend Abokin aiki ne mana Tabalantar ta zo ko kuma sallah ta zo, wai na yi mata dinki sannan kai ta yawo. Ni ba soja bane amma kullum sai yin yaƙi, ni ba tela bane amma kullum sai yin dinkin ta. To yamma ta ke safe na tashi zan wanke baki, makilin ya kare na yi zaki sai na koma ɗaki na yi kwanci. Sai ga kiranta da sassafe, wai yayanta an kawo lefe, zan mata ankon bikin sannan dole in kai mota gun, dole in sai mata iPhone a gun. Ranar bikin tun da kai sele ne, dole ka kai mana DJ AB. Buɗan baki na aini ina Kaduna, zana biya ta Kano sannan kuma ni fa in sauka Abuja. Ina da mitin da gayuna, buɗan bakinta. Banda account sai dollar account, bana transfer one in day. Banda awowa sai karshen yi, banda babur wai balle mota, bani da itel balle iPhone. Ta yi niyyar da saka ni a tarko toke, yan mata sai na ce miki kani yanki. Tabalantar ta zo ko kuma sallah ta zo, wai na yi mata dinki sannan kai ta yawo. Ni ba soja bane amma kullum sai yin yaƙi, ni ba tela bane amma kullum sai yin dinkin ta. To yan mata ke kani yanki, da volunteer ta zo kani yanki, ko sallah ta zo kani yanki, wai na siya mata iPhone kani yanki, wai na yi mata anko kani yanki, lalle ruwa kin ɗauko kani yanki. Aba wandalin dan na ce kai mun anko, shine hadda zaki na, kada ka sake kira na. Ai ni gaba ta kai na ma kani yanki, kani yanki. Yaro ne kadda ki damu, yau fata za ta raina idanu, ga shaf ɗinta na Coca-Cola, zana kama ta ni ne gola. Number king and number legend, to be like me is hard, I'm a legend. Hold so hard and get your right, all the fine girls that will be your mind. Arabian girls come blow my man, I hope you understand me guy, alright. Na maɗari wayo ku sauran kun ki ku gane ne, ke ma kin sani ai kura sai dai ta ci kure ne. Now I'm say dai mata ko dai in baki minti ne. Zo minti ɗaya, zo minti biyu, ke minti uku, zo minti hudu.